Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin, da fatan kuna lafiya. Yau bidiyon da zan yi shine na akan wayanda suka tambaye ni wasu abubuwa a cikin APS Studio Mobile yadda ake yin su. Kafin da fara wannan bidiyo ina son na ɗan yi magana akan wayanda suke son su fara amfani da APS Studio Mobile. Akwai wanda yanzu su fara aiki da APS Studio Mobile amma suna ganin sun ce abubuwan yana musu wahala sosai. Shawarar da zan baku akan hakan shine nan. Idan dai har kuna son ku koyi yadda ake amfani da APS Studio Mobile, abubuwan da ya kamata ku sani a game da shi shine nan. Abubuwan da APS Studio Mobile ya kunsa. Idan kuna son ku haɗa kiɗa, me ya kamata ku sa yayi daɗi? Abin da ya kamata ku gane shine nan. Idan dai har kuna son ku ɗauko abu, to kai tsaye ku san yadda za ku yi ku ɗauko shi ku sa shi ya yi daɗi sosai. Kuma hakan yana buƙatar cewa ka san duk inda abubuwan cikin APS Studio Mobile yake. Misali yanzu ina son na ɗauko effect, to na san yadda zan yi na shiga na ɗauko effect. Ina son na ɗauko ganguna, na san yadda zan shiga na je na ɗauko ganguna. Ina son na ɗauki abubuwa dai da dama, na san yadda zan yi na ɗau abubuwan nan. To wayannan su ne nan abin da ya kamata a ce ku sani a game da APS Studio Mobile. Amma idan har ba ku san wayannan abubuwan ba, to za ku ga kun naɗe kuna son ku haɗa kiɗa a cikin APS Studio Mobile, ko kuma kuna son ku yi recording ɗin waƙa a cikin APS Studio Mobile, sai ku rasa yadda za ku yi. So in dai kuna biyo mu a cikin wannan channel ɗin, za mu rinka nuna muku yadda za ku rinka ɗauko ganguna, yadda za ku rinka ɗauko effect. Duk na yi wayannan a baya, to kai tsaye kun san yadda za ku je ku ɗauko. Idan kuna son ku haɗa sarewa ne, to kun san yadda za ku je ku ɗauko sarewa da sauran abubuwa dai da dama. Duk wayannan abubuwan su ya kamata a ce kun sani. To za ku ga idan dai za ku haɗa kiɗa, za ku ga kun yi abun cikin sauri kun gama ba tare da abun ya ba ku wahala ba. Yanzu dai bari na tafi kai tsaye kan abin da zan yau. Tambayar da zan amsa muku na farko ita ne nan. Wasu da yawa sun tambaye ni yadda ake yin kwafi a cikin APS Studio Mobile. Misali, idan kun haɗa kayan kiɗa kuna son ku yi kwafi ku maimaita su, to ba su san yadda za su yi kwafi su maimaita shi ba. Idan dai sun haɗa kayan kiɗa misali kamar haka, idan dai sun haɗa a bar shi a matsayin wannan abin shine nan kiɗa, to ba su san yadda za su yi kwafi ɗin shi su maimaita shi ba, su maimaita shi sai dai su ja shi kamar haka. Kuma idan sun ja shi, idan a daidai nan wajen ba sa son ƙaran ya kasance, to sai dai su goge shi gaba ɗaya kenan. Amma idan ku yi kwafi ku maimaita shi daki duk dakin da ba kwa son wannan ƙaran ya fito, za ku iya goge na wannan dakin nan, sai zama cewa idan ya zo daidai nan wajen sai ku ga ya tsallake. Misali kamar haka. Idan dai har ka haɗa abubuwa cikin APS Studio Mobile kana son ka yi kwafi, misali yanzu bara na yi sa wasu abubuwan na nuna muku yadda ake yin kwafi. Misali a bar shi a matsayin wannan shine sarewa, wannan kuma na biyun shine coat wanda na ɗauko daga baya, gashi nan za ku ga da kore a jikin shi. Wannan kuma drum, wannan a bar shi a matsayin shine ganga. Misali ina son na yi kwafi, to idan dai ina son na yi kwafi, zan ɗora hannuna ne akan sikirin ɗin. In na ɗan ɗora shi, sai na bar shi ya daɗe akan sikirin ɗin. In na ɗora, za ku ga wani farin layi ya fito haka, to sai ku ja hannun naka kar ku ɗaga. Idan ku danna sai idan ku taɓe shi ya ɗan daɗe hannun naku, sai ku ja shi kamar haka. Idan ku ja, za ku ga gaba ɗaya ya yi selecting ɗin abubuwan da kuke son ku yi kwafi ɗin. Yanzu misali kamar haka na yi selecting ɗin wa'annan gaba ɗaya. To idan na danna haka, abin da ya kamata na yi shine na, idan ina son na yi kwafi, to za ku ga wasu rubututtuka nan a sama. Za ku ga ya rubuto kamar haka: kwafi, da deleted, da snap, da kuma mo. Amma yanzu tun da kwafi za a mu maimaita shi, to sai in taɓi kwafi ɗin kamar haka. Idan na taɓi kwafi kamar haka, sai na ƙara danna gaba. Shi in na tashi in zan yi maimaita shi ɗin, abin da zan yi shine nan, sai in zo daidai wajen da nake son na maimaita, sai in taɓi sikirin ɗin, hannuna ya ɗan daɗe kamar yadda ake ja. Ina taɓa, za ku ga gashi nan, za ku ga ya rubuto fast. Yanzu to idan ina taɓa haka, to gashi nan za ku ga ya maimaita. Idan na ƙara yi, za ku ga ya ƙara maimaitawa. Idan na ƙara taɓa, za ku ga ya ƙara maimaitawa. Maimakon a ce idan ku yi haka, ku ja su haka, bara ku ga bambanci. Yanzu misali idan ina son da farko ya fara banda ganga, kun ga zan iya goge ganga kenan. Wannan na uku shine na a matsayin ganga, ko kun ga zai zama kenan ba zai fara da ganga ba. Idan ya zo daidai nan wajen kuma ina son sarewa ya fita, to kun ga zan goge iya nan daidai nan wurin ɗin. Idan na sake dannewa misali kamar haka, to sai na sake yin kwafi kamar haka, sai in ƙara maimaita shi a nan wajen, daki kenan. Shi kuma gangan haka, shi ma sai in kwafo na maimaita shi kamar dai haka. To kamar haka za ku yi kwafi.
Idan kuma misali kun haɗa sarewan ne, kuna son misali yanzu a matsayin haka ba rana na yi amfani da wayannan abubuwan kamar haka. Misali wannan shine nan kidan da muka yi. Idan na son na yi kwafi din shi yadda zan yi shine nan sai na ƙara danna sikirin din kamar haka, na danne shi a hankali kaɗan sai na ja. Idan na ja sai na taɓa kwafi, gashi nan za ku ga kwafi a nan wajen. Idan na taɓa kwafi sai in ƙara maimaita shi daidai layin da nake so. Idan ma na ƙara yin sama da shi, duk layin da na taɓa daidai kan layin da na taɓa daidai layin zai kwafi. Idan na ga dama sai na yi ƙasa da shi. Kun ga a haka kenan idan ku yi selecting ɗin shi gaba ɗaya, idan kuna son ku canza shi ne za ku iya yin sama da shi, za ku iya yin ƙasa da shi. Kun ga abin ba shi da wani wahala sosai. Misali idan ma ganga ne nan, misali a bar wa'annan a matsayin ganga, bara na shirya su ma wa'annan a bar su a matsayin ganga, duk da dai babu gobe. Idan na son na yi kwafi ɗin shi, shi ma zan ɗora hannuna ne nan a kai. Idan na ɗora hannuna kamar yadda na yi na duk bayan can, to sai na zo daidai wajen da nake so sai na taɓa. Din da na taɓa za ku ga yana ta maimaituwa. Maimakon a ce sai kun jera shi na farko, kun zo na biyu kun ƙara jera shi. Idan ma kuna son a ce ku cire wani abu ne a gaban, za ku iya zuwa sai ku cire wa'annan. Saura effect. Idan kana son ka yi copy ɗin effects, misali na haɗa effects a cikin nan wajen, misali bara in sa reverb, to ina son na yi copy ɗin shi daga nan wajen, wannan layin kenan ko ya dawo wannan layin, wannan a matsayin sarewa ko, to ina son na yi copy ɗin reverb yadda na daidaita shi. Za ku iya daidaita shi ta wa'annan 'yan abubuwan nan gasu, za ku ga ana jujjuya su. Idan kuna son ku yi copy ku sauko da shi ƙasa, sak irin wanda kuke son, irin wannan ɗin ba ku sanya muku daban-daban, ko kuma yadda ku saita shi anan zai ba ku wahala wajen wannan, to za ku iya danna nan wajen. Gashi nan za ku ga wasu sanda guda uku a kwiɓi, ga su nan yanzu ga wani alaman aro nan a wurin. Idan ku taɓe shi kamar haka sai ku taɓi, gashi nan za ku ga shi ma an rubuta kwafi a nan wajen farko ta ɓangaren dama, gashi nan za ku ga kwafi. Idan ku taɓe shi kamar haka to sai ku sako kan da ƙasa, to idan ku taɓa to gashi nan a nan farko na sama ɓangaren hagu kenan, farko gashi nan da aro a wurin, gashi nan za ku ga rubuta fast. Idan ku taɓe shi kamar haka to kun ga wannan reverb ɗin da yake nan wurin ya zo nan wurin, sak irin shi, komai da komai irin shi. Kun ga hakan zai fi muku sauki a ce idan ku yi haɗa effect a cikin nan wajen, komai yawan effect da ku haɗa a cikin nan wajen, za ku iya zuwa ku yi copy ɗin su guda da sunan wajen, ba sai kun tsaya kuna koma ku kalli na can ko ku yi wannan ba. Abin da ya zama ya ba ku wahala sosai. Da fatan kun fahimci wannan abin. Bara na koma kan wayansu wanda su mun tambaya akan yadda ake goge abu. Kuma idan har kuna son ku goge abu a cikin FS Studio Mobile, yadda za ku yi shine nan. Misali kamar wannan project ɗin da na idan ina son na goge shi, yadda zan yi shine nan. Zan ƙara taɓa sikirin ɗin ya ɗan daɗe a nuna kamar haka, za ku ga wani farin layi ya fito. Idan ya fito sai ku ja shi. Idan ku ja shi kamar haka, duk wanda ya taɓa to yana daga cikin wa'inda za a goge kenan. To misali sai in taɓa nan wurin, gashi nan za ku ga a rubuta delete. Bayan kwafi gashi nan za ku ga wani waje a rubuta delete. Idan ku taɓa deleting kamar haka gaba ɗaya za ku ga ya fice, ya gogu kenan. To idan ya gogu, misali idan kai goge abu da kuskure kana son ka dawo da shi, to za ku ga wani abu na an rubuta undo a nan wajen. Idan ku taɓe shi kamar haka, to za ku ga duk abin da ku goge ya dawo. Idan kun goge da kuskure kenan, amfanin shi wannan abin kenan. Idan kuma ku danna redo zai koma, idan ku danna undo zai dawo. Wayannan abubuwan suna da amfani sosai a ce ku san su. Yanzu muna magana akan yadda ake goge abu a cikin FS Studio Mobile. Misali yanzu idan ka haɗa sarewa kamar haka, kana son ka goge ta, misali kamar haka, a bar shi a matsayin wannan shine nan sarewa, tunda gwaji muke yanzu. Idan kai selection ɗinsu kamar haka, kamar inda kai a can, shi ma sai ka danna delete. Idan ka danna delete kamar haka, za ka ga ya tafi. Idan ka danna wannan abun ma zai dawo. Idan ka goge a kuskure ne, misali idan ka ja ma abu ba ma iya wai gogewa ba ko wani abu, idan ka ja shi misali garin tattaɓa ɗin nan sai ka ja wani abu, to za ka iya amfani da nan wajen maida abubuwan su koma daidai yadda suke. Idan ma ka manta yadda abin yake, za ka iya amfani da wannan abin na ƙasa wajen maida su. Misali idan drum kana son ka goge, ka yi selection ɗinsu kamar haka,
to sai ka danna deleting kamar yanda na yi a can wurin kenan. Idan ka taɓa za ka ga ya goge. Idan ma ka yi gangan gaba ɗaya kake son ka cire, gaba ɗaya kana son ka cire su daga cikin jerin nan wurin, to za ka iya in ka taɓe shi daidai kan gangan da kake son ka cire sai ka taɓe ta. Idan ka taɓe ta hannun ka yi ɗan daɗe a wurin, za ku ya nuno muku zaɓuka kamar haka. To sai ku taɓi ga delete na a nan wajen. Idan ku taɓi delete kamar haka, za ku ga ya rubuto muku abubuwa kamar haka. Idan dai har ka taɓa, to shi fa ba zai, ko da ka taɓa wannan undo ɗin to ba zai dawo ba. Idan ka taɓe shi, idan ka goge shi ya riga ya gogu kenan. Shi nan wajen idan a taɓa undo baya dawowa. Idan ka taɓe shi kamar haka, to ko da a ce kaga undo ɗin ma baya wurin, kenan ba zai amfani a nan wurin ba wancan undo ɗin. Dole misali sai wurin da ka goge shi kamar haka shine nan zai iya dawowa. Bara yanzu na koma yadda ake goge effect. Idan kana son ka goge effect, misali kana son ka goge kamar wannan reverb ɗin da na sa shi, kana son ka goge shi ya zama bai cikin jeri, yanda za ka yi shi ne nan. Idan ka taɓa nan wajen kamar sanda-sandan nan da ka gani a kwibin dama kamar yadda na yi bayani da zuko, sai ka taɓe su kamar haka. Idan ka taɓa ga shi nan za ka ga a rubuta delete a nan wajen. Idan ku taɓe shi kamar haka, kuna taɓa za ku ga ya goge, ya kasance baya wurin. Shi ma bai yin undo. Idan ka taɓa undo to ba zai dawo ba, shi ma ya riga ya tafi kenan. Na gode muku da kallon wannan bidiyon, da fatan kun fahimci yadda na yi wayannan abubuwan. Idan ma mutum yana da tambaya akan FS Studio Mobile zai iya min comment, in ya so sai na duba sai na mai bidiyo a kai. Na gode da kallon wannan bidiyon, kuma ina mai miƙa muku godiya ga waɗanda suka min subscribing har zuwa wanke. Yanzu channel ɗina ta kai wanke, mutane sun kai 1000 wanda suka yi subscribe. Na gode muku sosai, kuma kar ku manta ku ci gaba da yin subscribing.